kuke gani a hoto sunan shi Thomas Edison, mutumin da ya fara kirkiro fasahar ƙwan lantarki shekara ta 1879. Bayan fasahar tashi ta karɓi ne, kamfanoni daban-daban suke sarrafa wannan fasahar tashi suna yau kwai da muke amfani da su yanzu. No return. Wannan kofar na nan a ƙasar Senegal, wato kofar shiga ba dawowa. Ta wannan kofar aka rinka fitar da bayi daga Afirka lokacin cinikayyar bayi. Taken wannan kofar shine shiga ba dawowa, domin duk wanda ya bi wannan kofar to ya sallama da yan uwan shi, saboda duk wanda ya shiga wannan kofar ba. Keken ɗinkin kaya na farko da aka fara kirkira a duniya wato sewing machine. Wani ɗan ƙasar Amerika ne mai suna Elias Howe ya kirkiri wannan keken a shekara ta 1846. Mutumin da kuke gani sunan shi Henry Billis, shine mutum na farko da ya fara mutuwa sanadiyar hadarin mota. Ya mutu ranar 14 ga watan Septemba ta shekarar 1899 inda yana tafiya akan titin New York mota ta buge shi, wanda hakan ya sanadiyar rasa ran shi. Na ce za ka yi danna mun following saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.